annabawa daga shugabanmu nabiyullahi Daniyan alaihi salam, kuma wanda za a yi amfani da shi ko za a yi amfani da ita ɗaya bayan ɗaya, wato littafi da duba. Don wata yar uwa ta aiko cewa da Allah ya duba yana da amfani ko baya da amfani, baya da wani amfani ko na sun ko karerai ne a ciki da aka wa Allah aka wa manzon Allah. Kowane annabi an ba shi wani sahami ko wani aro ko kibiya wanda wai za ka rinsa idan ka sai ka canko bishafin da ka canko to sahamin annabi Dauda sai ka bude ka ga me yake ciki. Sahamin annabi Yusuf idan hannunka ya fada kan sahamin annabi Yusuf sai ka bincika ka ga me yake yi. Wani mutum ne aka so kulmi a Kano ya buga shi duk karere ne a cikin ma'azin Allah bi halin sulta. Dan babu yadda za a yi mutum ya iya sanin da yabin abin da zai faru gobe ko jibi sai Allah mai da sarki. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu ghayb ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. saboda haka lalle a kiyaye da waɗannan littattafan ba su da wani amfani. Mai tambaya ta biyu wata baiwar Allah ce take cewa a taimaka mata da addu'a domin suna ta fama zuwa kotu akan rabon gado da alama mijinta na yaro ko mahaifinta, kuma suna ta zuwa kotu sai su dawo harin da an kira gadon su. Suna taimaka miki da addu'a Allah sanya imani a cikin zuciyar alƙalin ya raba muku hukunta, domin ba a son a yi jinkirin rabon gado in ba wata matsala ta faru ba, kamar matsalar cewa kila ya zanto cikin matan da mamaci ya bari akwai mai juna biyu ana so a ga me za ta haifa, ko kuma ya kasance cewa akwai bashi a kan shi na mutane, ko shi ma akwai bashin su da yake da shi a wurin waɗansu mutane, ana kokarin a har haɗo kawunan kuɗaɗen da yake bi, ko kuma shi a har haɗa wanda yake bi. Wannan ne kawai ke sa a yi jinkiri, amma in banda wannan kuskure ne abin da waɗansu alƙalai suke na rashin raba gado su yi ta wahalar da mutane. Allah ya tsare. Mai wannan kuma yana tambaya ne kan tawassuli, ya kawo aya to yadda ya rubuta kenan ba wai da aya take ba, shi ya ce ittabi'u sabila man anaba ilayya, ayar kuma wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun cikin suratul Luqman. Gurgudan abin da ya fahimta cikin wannan ayar tana nuna halaccin yin tawassuli da waɗansu bayan Allah, waɗansu salihai, waɗansu waliyai, ka ce ya Allah ka bani kaza dan wali wani, ko albarkacin shehi wani, ko albarkacin wani cikin waɗansu salihan bayi ne yanzu kai waɗanda suka mutu. To amma ayar ba haka take nuna ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa gare ni. Ma'ana irin yadda ya koma zuwa gare ni kai ma ka dawo zuwa gare ni. Irin yadda ya kadaita ni da ibada kai ma ka tsayanta ni da ibada. Irin yadda ya bi umarni na kai ma ka bi umarni na. Irin yadda ya hannu daga abin da na hana shi kai ma ka hannu daga abin da na hana shi. Wannan shine fassara ta tafi sabilillah, wanda babu wani magudi a ciki. Amma ba za a kafa hujja da ita ba wajen cewa wannan na nufin ga wani shehi ya bi Allah kai kuma ka bi shehi. Irin yadda ya bi Allah kai ma sai ka bi Allah. Irin yadda ya bi manzon Allah kai ma sai ka bi manzon Allah. Irin yadda ya so manzon Allah kai ma ka so manzon Allah. Amma ba wai kai ka so shi ya so manzon Allah ba, kai ka roƙe shi ya roƙi Allah ba, kai ka bi shi biyayya ga Allah ba, kai ma zaka so Allah, zaka so manzon Allah, zaka biyayya ga Allah, zaka roƙi Allah. Wannan shine ka'ida ta koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar tawassuli cewa mun sha yin maganar tawassuli, wato tawassuli ana yi ne da ɗaya daga cikin al'amura guda hudu. Ko mutum ya yi tawassuli da imaninsa, ya halatta ka yi tawassuli da imaninka, ce ya Allah dai imani na da kai, dai imani na da littafin da ka saukar shine alqur'ani, dai imani na da annabawanka da ka turo mu bashirin wa munzirin, ka biya mun bukatar kaza, ka tsare ni daga abin iri kaza, ka ni'imta ni da kaza. Wannan tawassuli ne da imani. hujjar wannan cikin suratu Ali Imran, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. wato ayar abin da ke cewa rabbana ya ubangijin mu innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, mun ji wani mai kira wanda yake kira zuwa ga imani, shine annabin da ta turo mana, an aminu da rabbikum, yana cewa ku yi imani da ubangijin ku ya ku mutane, fa amanna, dan haka sai muka yi imani din. To a sanadiyyar imanin nan faghfir lana dhunubana, gafarta mana dhunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina,
kankare mana wato ainihin kurakuran mu wato wafana ma al-abrar samu ko ka karɓi rayuwar mu tare da al-abrar bayin ka masu da'a a gare ka kaga anan tawassuli da imanin innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana da suka yi imani sai suka yi tawassuli da imani na biyu yin tawassuli da sunan Allah ko sifarsa ubangiji ta ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i la yujzauna ma kanu ya'malun ubangiji ta yana da sunaye mafiya kyawu ku roke shi da su kace ya Allah dan sunanka ar-rahman kai mun rahama ya Allah dan sunanka al-ghafur kai mun gafara ya Allah dan sunanka al-hakim dan sunanka al-alim kowane suna cikin sunayen Allah ya halatta kai tawassuli da shi ko kai a haɗe ya ubangiji dan sunayen ka mafiya kyawu sufofin ka mafiya kamala domin waɗannan sunayen nasu masu tsarki ko mun abu kaza ko mun abu kaza kuma ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sallaita bi nafsika anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi indak wannan hadisi ya dace da wannan aya ta walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha da Allah ce ku roke shi da su sai manzo Allah yayi a aikace Allahumma inni as'aluka ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka ina mai yin tawassuli da dukkan sunan da yake naka ne don biyan bukata tawassuli na uku shine kai tawassuli da aikin ka na da'a jihadi biyayya ga iyaye taimaka ma gajiyayyu in har waɗannan ɗan ɗabi'un ka ne taimaka wa gajiyayyu taimaka wa marasa lafiya jin kan marayu in duk wanda na cikin halayenka ya halatta kai tawassuli da su wannan Allah ya nuna haka cikin hadisin mutane guda uku da kogon dutse ya rufe da su ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da gujewa zina da yayi ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da biyayya da yawa mahaifansa ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da rukun amanarsa suka roƙi Allah kowa ya roƙi Allah da wannan abin yayi tawassuli da shi manzo Allah ce sai dutse ya bude suka zo suka fito suka yi da su wannan hadisi yana nan a kusa ma Imam Nawawi ya kawo shi da misali tawassuli na hudu shine sai kai tawassuli da addu'ar wani bawa na gari kaga idan an ce addu'ar wani bawa na gari yana raye kenan sahabbai sun kasance suna tawassuli da addu'ar manzon Allah lokacin rayuwarsu kamar da wani sahabi ya shigo manzon Allah na mutuwar juma'a ya yanke shi ya ba shi labarin ruwan sama cewa ya yanke ga wahala ana cikin dabbobi na mutuwa abinci yayi kadan manzon Allah ya daga hannu kafin ya soke hannunsa sai ga girgiji kafin ya gama hudu ba sai ruwan sama ya sauka har mako guda ruwa yana sauka da wata juma'a ta dawo kuma sai ga wani ya shigo waɗansu malamai ko suka nuna wancan na farko ne waɗansu malamai suka nuna wani mutum ne na biyu yace manzo Allah ruwa yayi yawa gidaje suna rushewa ana kan rushewa manzo Allah ya daga hannu sai Allahumma hawalaina la alaina ya ubangiji akai gefen mu kuma banda mu dan da nan sai gari ya washe ruwa kuma ya tsaya to kaga nan tawassuli da addu'ar salihin bawa ke duk ko salaha ne ai ba kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya bar duniya tunda ba a tawassuli da gangan jikinsa sai Umar dan Khattab ya jagoranci mutane suka tafi wajen Abbas baffan annabi kamar yadda riwaya ta nuna cikin Bukhari suka yi tawassuli da addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib Umar dan Khattab kansa yake cewa ya ubangiji muna roƙonka da mu yi tawassuli da annabinka lokacin yana da rai yanzu ko da baya da rai ga za mu yi tawassuli da baffan annabinka Abbas yi addu'a suna cewa amin Allah ya sauka musu da inda a ce da gangan jikin annabi ake yin tawassuli kawai a ce Allah saukar da ruwa dan annabi to ai annabi ba kamar mu bane ba bambanci lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa domin ubangiji ta'ala ya haramta wa kasa cin naman annabawa kowane annabi inda za a buɗe cikin kafarinsa za a same shi kamar ranar da aka binne shi kasa ba za ta ci namansa saboda haka gangan jikinsa bai lalace ba tsararre ne sallallahu alaihi wasallam inda ana tawassuli da zatin sa ne da sai su yi amma Umar bai tawassuli da zatin annabi sai tawassuli da addu'arsa a lokacin rayuwarsa da yake yanzu baya cikin halin rayuwa baya yi wa yin tawassuli da addu'ar da aka yi tawassuli da addu'ar wa babban sa
shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Wannan shine abin da yake rangadau a fili cikin sahih Bukhari. Banda waɗannan nau'ikan